Arewa Stars Comedian, masu burbuɗin nishaɗi, mai saukar da hawan jini. Mai buhun kaulasan, malam mai buhun kaulasan ya zo. Mai buhun kaulasan, malam mai buhun kaulasan ya zo. Mai buhun kaulasan, malam mai buhun kaulasan ya zo. Ya kware gun aiki, malam mai buhun kaulasan. Batun rabon zakka ne, malam mai buhun kaulasan. Wankan gawa ne za a je mun. Ba kuka za ka ba, da za ka mai. Bari kuka mana. Agora, kada in wankan gawa, kafa kuka. Rabon gado ya tashi sai na ɗin kun kai kotu. Haka bar da su da ya rasu sai na an kai rabon gado shi. Assalamu alaikum, ko kuma in ce albishirin. Na san za ku bani goro har da alewa. Domin kuwa shahararren gurin nan wanda suka kware wurin kawo muku kayayyaki nau'i na alfarma, watakon Abu Rukayya General Enterprises su suka ce in shaida muku. Sun kawo muku kaya masu kyau da nagarta daidai da zamani cikin sauki da rangwame da rahusa. Ga kaloli daidai da zamaninku. Abu Rukayya General Enterprises su ne farin cikin kwastoma. Ne kuwa zama kuma ku garzo domin ku san game ta ku gara basar, kada ku bari a barku a baya ko kuma a baku labari. Domin samun taku gara basar. Ina matasa ma'abuta wanka. Kuma ba a barku a baya ba. Domin kuwa su Abu Rukayya na kowa da kowa ne. Kai, masha Allah, na ga atamfofi kala da kala. Ina masu ankon biki ko suna, ku zo ga dama ta samu. Abu Rukayya ba a nan suka tsaya ba. Sun kawo muku shaddoji kala da kala masu kyau cikin sauki da rangwame da rahusa. Ga kuma yadudduka na zamani masu zane da marasa zane. Akan farashi mai sauki. Ko an tayo kada a baku labari. Bari in maka hara ki ko ka bari in maka hara. Shiga ba da ta gano. Bari in maka hara. Subscribe at AID Remit TV domin nishaɗi.